yanzu mun kawo da na ban cace ta cinye waɗansu kai. Salamu alaikum. Wa alaikum salam. Malam Hannafi na ji kana waka kana cewa yanzu mun kawo da na banza kuma ta cinye waɗansu. Ai ina gaya maka a wacce local government din ta kwaya kusar ta jihar Maiduguri. Jihar mai albarka. Kuma local government mai albarka. Wannan haka yake. To a 2024 sun tsaye da ɗan takara tsayayye a matsayin ɗan takarar ciyaman na local government. Wai waye wannan haka mai farin jini kuma mai ɗaukaka kuma mai biyayya mai daraja. Honorable Musa Abdallah Aliyu GKG. Alhamdulillah. Allah wannan shi na matasa. Allah ka ba mu daraja dan Abdallah. Amin. Allah ka ba mu daraja dan Abdullahi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah ya kare riko da hannunsa. Amin. Ai yanda naji kai wakan nan kace yanzu mun kauda da banza kuma ta ce ban gaya maka ba. Na san wakar manya kuma a jam'iyyar PDP ya tsaya. A jam'iyyar ma mai inuwa Ko su suka kira shi ba suka ce bayan Allah ka zo ka tsaya mana saboda mun ga yadda kake kula da al'umma. To ai Bahaushe ya faɗa kuma ya ƙara maimaitawa ita mai nagari baya talla. Wannan haka yake. Mai nagari baya talla. Wai a zo a siya wallahi. Kwarai kuwa. To Allah ya ƙara riko da hannunsa. Yana zauna ka kira shi a waya kace ka zo mun tsaye da kai takara. Mu da ma matsalan bike da. Kuma matashi ne na matasa ya san darajar al'umma. Ai yana da ilimi. Kuma ya san martabar ilimi. Kwarai kuwa. Kuma yana da biyayya. Kuma ya san darajar manya. Ƙara ma wani abu. Da kuɗinsa ba kuɗi je neman ba. To ayyanci duk wanda za a ce zo ka tsaya. Ai ba cutar ka ba kuma an san ba mutuncin da kai ba. Kwarai kuwa. Saboda da ilimi ta so kuma ya taso da biyayya kuma a gidan manya ita shi. Wannan haka yake. To kwaya kusar ba su da kamar sa. In dai a matsayin dan takarar ne. Malam da ka manta mun sayar da dabino a kwaya kusar ka sayar da fara. Wannan haka yake. Ko ka manta ne? Ai na. Lokacin da ka rada wata yarinya kafa yan sanda suka kama ka. Ai lokacin nan tsayi ne jami Allah na. Har kiran daga ai shi ya fita ni kuma za ka manta ba. Wannan rabu. Ko wanda ya fita kai inda dama shi ne Musa Abdallah Ali. Allahu akbar kabiran. Ai mutum ne mai hankali mai biyayya. Ubangiji Allah ya bashi wannan kujera da yake nema dan albarkacin sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Haka hula ne amma kuma yana ga yan sandan haka suke ma. Biyayya ce kai wallahi biyayya ce sanin manya. Wannan to Allah ya ƙara taimaka Allah ya ba mu sa'a. Mun kwaya kusar mun gode. Alhamdulillah. Mu je ni sallah.